dukkan wani shugaba da bai yi biyayya ga mahaliccinsa ba, babu ga dole ga sai an yi biyayya da shi. Mutanen nan mugaye ne, azalumai ne, ba su san kowa ba sai kansu. Ana amfani da ku ne domin makaman da kuke kashe junanku. Fara gane wanda kuka shi yasa aka fito mana da matsalar kidnappers. A Sokoto na taba ganin wai an cire naira biliyan 1 domin gyaran matattun famfuna. Wallahi duk wanda yake Sokoto ya san cewa babu wani bohol da aka gyara, babu wani bohol da aka gyara a Sokoto yanzu. To a madadin wannan kudin da aka je a ce a gyara bohol ba a yi ba, mu ba ma son ruwan, mun haƙura ma je dan mu ba. Amma dan Allah dan Annabi a sauya mana matsalar tsaron da muke da ita a Sokoto, musamman Sokoto ta gabas. Mu wannan kudin na bohol kwata-kwata ba ma son gyaran bohol a dena. Mu kawai matsalar tsaron da muke da ita muke so a sauya mana. Muna cikin tashin hankali da rudin rayuwa, kuma kai da kake mulkar da talakan da ake mulka an sani. Ba a zama gwani da matacciyar zuciya. Wani matsoraci baya gwaninta, kuma ba a zama namiji a ƙuryan ɗaki. Yanda suke yi cin kashi akan mu ma ya kamata mu zo mu nuna za mu iya cin kashin akan su. Yanda nake ji ya kasance haka kake ji, yanda nake ji ya kasance haka kike ji, yanda na kasance ya kasance haka